ku danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. A.M.D TV Hausa, farin cikin al'umma. Kulla alƙawar zani aure da ni da keken san maza na har yanzu mutane suna ta cece-kuce kuma ana ta maganganu a dangane da yanayin soyayyar da ake hangowa tsakanin Hadiza Ali Gabon da kuma jarumin mawaƙi wato Umar M Shareef. Duba da yanayin yadda aka hango sun fitar da aibin ɗaurin aurensu wanda mutane suke ta wasu raɗaɗi da kuma zantuka waɗanda ake ganin cewa waɗannan maganganu bai kamata a rika furta su ba, duba da yanayin abin bai zama kwamfan ba, tunda har yanzu Umar M Shareef bai fito ya bayyana wa 'yan uwa da abokan arziki a matsayinsa na babban mawaƙi kuma mai masoya. Ya nuna masu cewa ga masoyiyarsa wacce yake sa ran aure wato jarumar Kano din Hadiza Ali Gabon ba, wanda ita ma kuma har yanzu jaruma Hadiza Ali Gabon bata fito ta bayyana wa masoyanta ga cewa ga masoyinta jarumin mawaki Umar M Shareef wanda take matukar kauna har kuma take son auren sa ba. Sai dai kuma an hango wani tabbaci wanda yake tabbatar da hakan, wanda har mutane suke kirarin cewa ya je ya kawo ga matar Umar M Shareef. Ku biyo mu da subscribe da karawar sanarwa don jinya ta kasance a dangane da waɗannan masoya guda. Hakika har yanzu mutane suna ta fita da kulli wajen ganin cewa sun gano gaskiya al'amari a dangane da soyayyar Umar M Shareef da kuma ita kanta jarumar masana'antar Kano din wato Hadiza Ali Gabon. Duba da yanayin yadda mutane suke cewa abu kamar da wasa sai kuma abu yake nema ya zama gaske. Kamar yadda muka hango wa'annan jarumai su ma sun dauka da gaske duba da yanayin yadda suke dorawa a shafukan su. Sai dai waɗansu kuma idan sun dora a shafukan nasu waɗansu mutanen suke fassara da hakan cewa tsokana ce. Amma waɗansu mutanen kuma suna ganin tabbaci ne a dangane da auren nasu, duba da yanayin yadda suke ganin cewa ba zai yiwu su gwara kan masoyansu masu kallon su kuma masu sauraron su ne yau da kullum ba, duba da yanayin yadda suke da masoyan, wanda ko da jarumi Umar M Shareef bai da masoya to dole zaka samu Hadiza Ali Gabon tana da masoya, ballantana masu duka suna da masoya, duba da yanayin yadda suka kasance jarumai ne waɗanda suka yi ƙaurin suna a wajen bangaren masana'antar Kano, musamman jarumi Umar M Shareef yanayin yadda yake waƙoƙi irin na soyayya kuma yake bidiyon waƙoƙinsa har ta kai ta kawo ga yana fina-finai a cikin masana'antar ta Kano. Ita ma jaruma Hadiza Ali Gabon ta daɗe tana harkar fim a cikin masana'antar Kano wanda ake sa ta a jerin jarumai masu tashi har kuma yanzu, wanda aka hango soyayya ta da Umar M Shareef yasa ake cece-kucen a yanzu. Sai dai kuma mutanen ba su samu tabbaci ba, waɗansu mutanen har suna kai koke da cewa ai matar Umar M Shareef ta fara shirye-shiryen yin yaji ta koma gidansu, duba da yanayin yadda aka ce akwai soyayya tsakaninsa da ita kanta jarumar masana'antar Kano din Hadiza Ali Gabon wanda ake cewa aurenta zai yi. To ga dai irin bidiyon da kuma irin abin da suke dorawa ya sa mutane suke ganin cewa kamar hakan tabbas ne a dangane da yanayin auren nasu da ake tunani. kulla alƙawar zani aure da ni da keken san maza na. Wannan shine tunane-tunanen mutane a dangane da jarumi Umar M Shareef da kuma jaruma Hadiza Ali Gabon da kuma irin kalubalen da ya kai ga matarsa. To ku ci gaba da biyo mu da comment da liking da kuma subscribe haɗu da ƙarawar sanarwa don jinya za ta ci gaba da kayawa.